Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masoyanmu na duniya. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka kwana biyu ba mu kawo muku bidiyo ba, to a yau mun kawo muku bidiyo na yadda za ka gyara wajen cajin airtel. Kamar da kuke gani, wannan wani kwastoma ne ya turo ta daga Nijar. Muna sauri sai muka fara aikin wayar. Kamar yadda kuke gani an ciro injin. Kamar yadda a baya mun ware kayayyakin aikin nata, yanzu an ciro injin. Muna dan aikinmu na talaka ga dan road station ɗinmu mai gas wanda ake refilling ɗinsa na ɗan talaka. To wannan sako dai muna kira ga mai girma gwamnan Kano, idan ya ji to a duba masu gyaran waya na Kano kamar mu irin mu dai yan ƙananan masu gyara, saboda muna da ƙarancin kayan aiki. Alhamdulillah mun kammala sa wajen caji na keypad kenan. Wasu za su ce abun ba wahala saboda sun ga dandanan an yi an saka, to mun ɗan ƙara bidiyon speed ne saboda masoya ka a cinye musu time. Kamar yadda kuke gani gashi na ana dan gyaggyara keypad din saboda kai zo yana shakin wani ya ki ko kuma wani ya rinka bada matsala. Gashi nan kamar yadda kuke gani ana rufe wayar an sassaka ta. To insha Allahu dai idan kana son ma ka koyi gyara wannan ta online, kana bibiyar mu, duk wannan abu mai sauki ne. Kamar yadda kuke gani gashi nan an ɗauko batir an gwada caja, to insha Allahu za ta ɗauka. An dan samu matsala batirin ba caji ne, amma kamar yadda kuke gani bari an canja batir. Na'am, alhamdulillah insha Allah yanzu za ta dauka. Dan jira kaɗan batiran ne saboda yawwa, alhamdulillah ga ni nan mun samu mun yi nasara ya dauka. Kada ka fita daga wannan bidiyon dan uwa baka danna mana alamar like ba, sannan idan ta YouTube kake bibiyan mu ka danna alamar subscribing.